Kin so ni a baya kamar ba za ki daina ba, wai ashe da shirin zaki sauya min. A baya kin nuna min so, yau na yau da so. Ban taɓa tunanin zaki daina ba. Abokai sun ce zaki daina ma, na ce da su ba zaki daina ba, wai ashe zaki sauya. Na ɗau burin zama da ke, har zuciya na rayu da ke, amma kika sauya min. Wai ashe so haka yake dama, na yi tunanin ni kaɗai ne a zuciyarki, ashe ba haka bane ba. Kin san ko da ke ko babu ke zan iya rayuwa. Na yi tunanin zaki zamo mai koren damuwa, ashe zaki sakan damuwa. Yanzu da kika ce baki sona, a hakan za na samu mai sona. Idan kika so ni ba zan guje ki ba, na so ki yarda da ni, domin ba zan guje ki ba. Amma kin san biki min adalci ba, ba komai so ne ya ja ni, ya zamto cutar da ba magani. Alƙawari da ni da ke kin karya, kin yi min alƙawari za ki rayu da ni, idan da rai da rabo wata rani ango ne. So cutar da ba magani, idan ya shige ka zai hargitsa ka. Kin ki faɗan laifina, Allah ya haɗa kowa da rabonsa.